soyayya ta so ba wahala zamani, duba da kyawun fuskar ki da kwarjini, ga san ki da mini yawo zai yi da hali, kaunar da ke fuska zuciyar muta gani, ki agaza mini so ne farar mini, a bari yabo Fatima ta yi daban cikin yan mata. Na shirya yakin soyayya da ƙudure, nisan ganin ki na sarai na da marmare, ƙafshin ki in ya doso ni sai da zare, a ce da ni an yi auren mu yar gare, dafi na so na kace ni ki ba ni so na yi uzuri, abinda ya ɗar soyayya ban gan shi ba kowa. A ɓangaren soyayya ta zarce mata, a duniyar nan na duba ke ce banata, zama da ke ni na yarda uwar biyata, kula da ke ni na yi ya kamar uwata, a san ki sai na yi bauta na faɗa na ta fatin mace tsare da bar yabo ruwa. Ka nuna kishi kan mai san ka ai babu laifi, barata da na kalle ki sai in yi tafi, ƙonar ki na yi mini yawo kare da ke tafi, na ajiye soyayya tuni ta zamo kafi, ki duba bakin rafi ki kalli samun tafi, fatin mace funjerar a san ki na yi gaggawa. A bari yabo Fatima kin zamo jini na funjera ta rabin jiki.